Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a muna muku barka da wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji Nijar ta ce Faransa ta jibge makamai a wasu ƙasashe kusa da ita don yaƙarta. Inda a wani ɓangaren kuma kotun sauraron ƙararrakin 'yan majalisar wakilai ta karɓe kujerar ɗan majalisa ta baiwa Musa Ilyasu Kwankwaso. Kanin labaran namu kenan jama'a kuka saurara. Jama'a muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe idan wannan shine farkon shigo ku wannan tasha tamu mai albarka. To jama'a sai ku gyara zamanku domin samun cikakken rahoton namu. Nijar ta ce Faransa ta jibge makamai a wasu ƙasashe kusa da ita don yaƙarta. Gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta zargi Faransa da tara makamai tare da jibge dakarunta a wasu ƙasashe da ke makwabtaka da ƙasarsu da zummar kai musu hari. Ranar Asabar ce kakakin sojin gwamnatin Nijar, Kanar Manjo Ahmadu Abdulrahmani ya bayyana a wata sanarwa cewa Faransa na ci gaba da jibge dakaru a wani shirin da take yi da kungiyar ECOWAS don kaiwa kasar hari, inda ya ce ta tara jiragen yaƙi da jirage masu saukar ungulu da kuma motoci masu sulke guda 40 a ƙasashen Ivory Coast da jamhuriyar Benin. Ƙasar da ke yankin Sahel ta shiga takun saƙa da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS bayan da ƙungiyar ta yi barazanar yin amfani da ƙarfi idan diflomasiyya ta gaza a ƙoƙarin da take na maido da Muhammadu Bazoum kan mulki. A ranar 3 ga watan Agusta ce gwamnatin sojin Nijar ta soke yarjejeniyar soji da ke tsakaninta da Faransa wadda ke da dakaru kimanin 1,500 a ƙasar da ta jibge don taimakawa a yankin da ake ta'addanci. Dangantaka tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar ta yi tsami tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a watan Yuli. Faransa ta ki amincewa da gwamnatin sojin Nijar inda ta ayyana ta a matsayin haramtacciya, tana kuma kira su mayar da Bazoum karagar mulki. Bangaren kuma kotu ta karɓe kujerar ɗan majalisar wakilai a Kano ta baiwa Musa Ilyasu Kwankwaso. Kotun da take sauraron ƙararrakin zaɓe a Kano da ke Najeriya ta ƙwace kujerar ɗan majalisar tarayya daga hannun Datti Yusuf Umar na jam'iyyar NNPP. Inda ta bayyana Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya samu nasara a mazaɓar Kura da Madobi da Garin Malam. Kotun ta tabbatar da zargin cewar Umar bai ajiye aikinsa a jami'ar Bayero ba kwanaki 30 kafin gudanar da zaɓe kamar yadda doka ta tanada. Mai shari'a Ngozi Flora Azinge ta umarci hukumar zaɓe ta INEC da ta karɓe shaidar nasarar zaɓen da aka baiwa Yusuf Umar na jam'iyyar NNPP domin miƙa wa Ilyasu Musa Kwankwaso na jam'iyyar APC, wanda ya zo na biyu a zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu wannan shekarar. Idan dai ba a manta ba, Umar ne ya samu ƙuri'u mafi yawa a zaɓen da a kujerar majalisar tarayya da aka yi, abin da ya sa hukumar zaɓe ta bayyana shi a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya daga jihar Kano.